Wallahi malam ka yadda Allah Allah ne, kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Bayan da ya faɗa cewar shi ke azurta wanda ya so, sannan kuma ya dawo ya ce la taqnatu min rahmatillah, ke cewa ba a taɓa cire daga rahama Ubangiji. Kaga idan har ka ce wai saboda ka yi gwada wani waje ka je wasu waɗanda ba su san aiki ba, waɗanda ba aikinsu ba, waɗanda suke ƙarya da mu kuna tura musu kuɗaɗe, wannan kuma jarabawar ku ce. Amma in har baka ci yanke ƙauna ba ka zo ka nemi tambaya akan yanzu kaga wannan azurfa ce. Wannan azurfar da kake gani baka taɓa ganin ta ba, baka taɓa ganin irin ta ba tun da kake. In kuma ka taɓa ganin ta ka rubuta mu a comment section. Ka rubuta mu a comment in har ka taɓa ganin wannan azurfa a hannun wani. Azurfa ce wadda muka ɓata lokaci kusan sati 2 muna aiki akan wannan azurfa domin mu tabbatar da ingancinta yadda take ciki. Shi wannan azurfa yana kiran jinnu ne harimi. A kullum za ka iya sanya shi ya sauke maka dala 5,000. Kullum za ka iya sa shi ya sauke dala 5,000. Azurfa ce amma tana da tsada gaskiya, haɗa ta tana da tsada ita kawai a hannu. Ai duk mutumin da ka ga wannan azurfa a hannunsa to kai ka san wannan mutumin ya kai dan ƙaramin mutum bai mallaka wannan azurfa, baya mallakar ta. In ka ga mutum ya mallake ta to mutum ya amsa sunan shi malam, ka jinjina masa. Insha Allah rabbi wannan azurfa ce ba ta wasa ba, azurfa ce mai matuƙar ƙarfin gaske wajen fitar da ainihin gangariya dukiya, wanda hadimi zai fitar da dukiya a cikin minti 5 kacal nan take a cikin sa.